Sakkwato da ke shiyyar Arewa maso Yamma ta ce ta ware zunzurutun kuɗi naira biliyan 6.7 domin ciyar da mutane masu ƙaramin ƙarfi a watan Ramadana. Wannan shirin ciyarwan a watan Ramadana na gwamnatin Sakkwato ya kunshi rabon hatsi kyauta ga talakawa da kuma rabon abinci a cibiyoyin ciyarwa. Gwamna Ahmed Aliyu ya bayyana haka ne lokacin kaddamar da rabon hatsi ga marayu 18,400 da gajiyayyu a fadin jihar Sokoto. Ya ce kowane mutum ɗaya daga cikin marayu 18,400 da gajiyayyu zai karɓi tallafin buhuhunan shinkafa da gero da kuma tsabar kuɗi naira 5,000. Sunana Aishatu Ismail Gokaru daga nan ANC Hausa.